Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Usman wa Musa kamar yadda ku sani. A darasin mu ne insha Allah zan kama dan short din bidiyo ne hanyar da zaka samu kuɗi ta online ta harkar referral. Yauwa kuma ba tare da sai ka sa ko sisi naka ba insha Allah. Yanzu nan in za mu zo mu sa phone number zan ajiye mana link din wannan abun nan a description insha Allah. Yanzu zaka zo ka sa phone number sai ka sa passport sai ka danna sending code. A wannan number taka za a turo code sai ka sa shikenan sai ka danna register. Kana danna register shikenan zai wuce zai nuno maka yi downloading din application. To bayan gashi na application mun shigo cikin sa. Yauwa bari ya buɗe. Kana buɗewa kamar haka zaka zo ka danna login application da ka riga ka yi kawai sai ka danna login tunda ka yi nan kawai sai ka danna yauwa ga shi yi login din ciki. To ka tabbatar cewa kafin ka yi wannan referral din ka riga ka yi abun nan tax ka danna tax sau 10 guda ka cewa ka riga ka danna tax ga shi nan yanda yake ka danna abun nan grant now ga shi nan idan ya wuce ka tabbatar da ka yi sau 10 sai ka kyale ka daina yi sai ka je ka nemo referral su ma wa'inda ka yi turawa su yi insha Allah ka ce musu su yi su ma kamar yadda ka yi to insha Allah za ka samu wannan referral ɗin kuma minimum withdraw 5,000 ne nan minimum withdraw insha Allah 5,000 ne idan ka riga ka yi yawa bayan ka yi tax ɗin kawai sai ka fito idan ka fito sai ka zo wajen team idan ka sa team kawai sai ka sai copy ɗin link ɗinka kana yin copy ɗin link ɗinka shikenan sai ka turawa wa'inda za ka turawa su yi in ka gayyato mutane 30 insha Allah za ka samu 5,000 to a nan kuma in ya so sai ka yi withdraw ɗinka minimum withdraw 5,000 ne gashi nan minimum withdraw ga inda za ka danna withdraw gashi nan da suka faɗa minimum withdraw 5,000 ne insha Allah kuma wajen 24 hours za su turo ma kuɗinka gaba ɗaya a 24 hours dai za a turo kuɗin yawa kasance da wannan takun mai albarka domin kawo mana sababbin tutorial mun gode ma haɗu a tutorial na gaba.